Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. A daidai wannan lokaci mun zo muku da rahotanninmu na yau. Ana koma da kwala ka kira ma ka ce an hudda mu diya. Kuma yanzu ya kaka da baka labari sai a ce an hudda ka. Yanzu mutane duk yara ne suka kawo aka ce an hudda musu diyansu. Dan Allah da Annabi gwamnati ta kasar mu ku hudda mu hakkin mu in muna da hakki a bisa kan wani. Ina za mu kai yara? Ba mu inda za mu kai su. So kuke a ƙara samu tabarbarin yara? Su ƙara lalacewa. Ɗaya daga cikin iyayen marayun da aka kora daga makarantar kula da marayu ta Agence Musulman d'Afrique ko kuma AMA a takaice. Makarantar da aka gina ta a shekara ta 2014 da ke kumshe da ɗalibai da yawansu ya tasamma 288. Sai dai kuma masu ɗaukan ɗawainiyar ɗaliban ne na ƙasar Kuwait suka buƙaci da a rage yawan adadin ɗaliban da wannan makaranta take da su sakamakon waɗansu dalilai da ke da nasaba da guraren kwanansu. Kuma tuntuni ɗalibai guda 95 ne aka tabbatar da an kora daga wannan makaranta. Kamar yadda Bukari Ammani ɗan bakwai magatakarda na makarantar ta AMA ya sanar. Matsala ce ta inundation da ta faru a bana. Ma'ana matsalolin ruwa da aka samu a nan Zandar kusan ba wani abu ne boyayye a wurin mutane. To yanzu sai taɓa ɗakuna yanzu ma za mu iya zuwa ku gansu sai muka gayyato masu masana akan gini sadira les engineers génie civil suka tabbatar mana da ba zai yiwu ba, babu wata demi mesir, babu wani mataki za a ɗauka na kusa-kusa akan ci gaba da amfani da wannan ɗakuna. To ƙarƙashin wannan sa mutum a wannan wurin to komai zai iya zowa a kowane lokaci. Wannan shine sai ya kawo kenan muka tura ma magabatan namu ga matsalar da muke fama da ita, mi suka ce aka yanzu sai aka ce a leƙa adadin yaran da suke kwanciya a wannan ɗakunan masu matsala. Ga san ɗakuna daidai ita da zamu tarra yanzu kwakwanta, to ɗakuna na ƙasa ne yaran 906 suke rayuwa ciki. Sauran ɗakunan su ma kuma da yaran su tun da yaro wajen 288 ne gare mu. Jin wannan labari na korar ɗalibai kusan 100 ya sanya ƙungiyar iyayen ɗalibai ta yi tattaki har zuwa wannan makaranta da ke nan cikin shiya ta 4, inda kuma suka gana tare da jagorori na wannan makaranta. To ko me suka gamsu dangane da batun tattaunawar da suka yi? Biya Muradi ya Mashalele shine shugaban ƙungiyar ta iyayen ɗalibai. Na gamsu da abin da suka waɗi. Ɗakunan kwana na yara ya tsage yana neman ya hwada. Ya gaya wa ƙasar, ya gaya Kuwait ga abin da ake ciki. Sun ci a rage yara har su gani. Kuma wani yara da aka rage sun zo sun gaya mun yadda za su yi da su. Za su yi takarda 11 su kai director regional, wanda duka suke da wuta da ta kusa da su. Director regional ta ɗauki responsibility tinta inda za ta kai su ta kulkasa su wani za a kai. Manya suka ce mana akwai wanda suke sun yi redubule su biyu, na ce wanda baya iyawa, wanda bai shi da mayan ba daukan shi ba dole bane, ko kana maraya in karatun ka bai kai ba dole bane a ci gaba da kai. Na ce wannan haka ne. Mun zamana da su sun ce mini yanzu za su yi lissu su tare da regional sun kwatanta mashi da su da uwayen yara. A ziyarar guraren kwanan ɗaliban da muka ziyarta mun tarar da gurare da dama sun riga sun tsatsage, kuma abu ne mai matukar haɗari a rinka barin ɗalibai a irin waɗannan gurare suna kwana. To sai dai a gefe guda shine makomar karatun waɗannan ɗalibai da kuma sanin takamamme ina za su dosa, lamarin da ya sanya ɗaya daga cikin iyayen ɗaliban ta koka dangane da wannan lamari. Ya za mu yi da wannan tashin hankalin? Muna neman abin da za mu ci da yaran mu ko ban mu da shi. Ga yara na can gida ba su samu ba birebe, akwai wanda bai samu ba bak. Yanzu ya zan yi? Ga yan uwa na al'umma gaba ɗaya ga mu a nan gurin. Mun zo sun ce ba su yarda ba su dokan diyan mu. Dan Allah da Annabi, hukuma ta ƙasar mu ta Nijar, ku ji kukan mu, ku huto ku kama mu. Allah ya kama mu a hudda hakkin diyan mu. A halin yanzu haka dai makarantar ta Agence Musulman d'Afrique ko kuma AMA a takaice ta tabbatar da korar ɗalibai 95 daga cikin 288 ɗin da take da su, sakamakon barazanar rugujewar waɗansu daga cikin ɗakunansu na kwana da ɗaliban suke rayuwa. Dama dai ƙasar Kuwait ce ta gina wannan gida da manufar ɗaukan ɗawainiya ta yara marayu, ciki kuwa har da batun koyar da su da kuma ciyar da su. Sai dai a halin yanzu ya zama wajibi waɗansu daga cikin yara marayun na wannan makaranta su bar wannan gida. Dangane da matakin da mahukumtan koli na ƙasar Kuwait suka ɗauka dangane da rayuwar waɗannan ɗalibai, abin jira a gani shine matakin da magabata na harkar ilimi na jihar da Magaram za su ɗauka.
na samar da guraren da waɗannan yara guda 95 za su yi karatu.